Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda zaka cire referral link ɗinka. So misali zaka yi wani registration a gargashin ka, so yadda zaka ɗauko link ɗinka da abubuwan da zaka ciccike da dai sauransu. Insha Allah a wannan bidiyon zan yi mana bayani. So mu tafi cikin bidiyon kai tsaye. So da farko dai bayan ka yi login din account ɗinka, so ka sa details ɗinka ka yi login, so za ga ya kama ka wannan. So abinda za ka yi shine ka taba wannan, so ka yi zooming, kun ga wani dan cancel nan, so sai ka taba shi, so za ga abin ya fita, kun gani. So already ga dashboard ɗinmu so ga dashboard ɗinmu, so kuna gani. So already can ga balance ɗinmu, ga referral, ga waye, so da sauransu. So menene za ka yi? So first abinda za ka yi shine, so ga already ga nan wajen, so ko kula yanzu misali can ga kudin referral, so duk wanda ka gayyata inda, so za ka kudin ka a can wajen inda na nuna din can aro din can. So duk wanda ka gayyata kudin ka za ka gan shi nan yana karuwa. So can kuma total balance ne zai haɗe da kudin tax ɗinka complete. Kuna fata kuna fahimta. So duk wani wanda gayyata yana can. So kamar yadda kuke gani, so nan kuma shine wajen referral link ɗinka. So za ku gani wannan shine referral link ɗinka, wanda da zagaye muku dinnan shine referral link. So ya zaka kai kwafi ɗinsa kamar yadda kuke gani, kana da alamar kwafi ɗin. So gashi nan kara nuna muku shi da yadda ku fahimta. So kawai shi zaka taba, kun fahimta. Kawai in ka taba shi kawai za ga nuna maka yayi kwafi, so daga can sama. Yanzu bari in taba shi ko ga misali yadda nake nufi. bari ku ga, kun gani yayi kwafi, kun gani. So menene kawai zaka yi? So bayan already ka riga kai kwafi, so zaka je kai paste nasa ne already, right? So za mu je cikin WhatsApp, so sai kai amfani da ko number waya ko wani abu makamancin haka. So kawai kamar zaka yi, sai ka matse kansa, kun ga ya nuna min paste, kawai sai in paste, kawai sai ka tura send. So kun ga already ya riga ya turo. So wannan shine referral link ɗinka. So menene za ka yi? So already gashi nan, so za ka yi clicking kansa, kun fahimta. So duk wanda za ka yi register da shi, ka tabbatar ka taba link ɗin nan, kun gane. So na haka kenan, wanda kai copy in kai paste. So in ka taba shi zai kai ka bangare na register. So already kuma kun riga kun sani da coffee code ake amfani, so wanda zaka tura da kudin ka siyo maka a baka, ka hada kai mutum registration. So wannan shine fuskar yin registration. So kamar yadda kuke gani gashi na abubuwa. So na farko ga shi na aka ce full name. So zaka sa sunan wanda zaka yi wa registration da misali da ni sunana Abdulmalik Salisu, so zan sa a can. Nan kuma username, gane can kenan. Na biyu username, so in ka sa bai ba za ka yada da namba. Na uku email, wannan kuma number waya. Na hudu kenan. Na biyar kuma za ga referral name ɗinka, kun gani. Za ga username ɗinka kai da za ka yi referral, kun gani na gashi nan Coach Abdul. So in dai ba ga referral wannan ɗinka ba, username ɗinka nan, so ka kawo mutum registration, kun gani. So ka tabbatar yawo, sai nan wajen za ka zabi ƙasa, bai ta. So gashi nan already ga Nigeria. So kawai sai mu taɓa Nigeria. So sai kuma abu na biyun ƙarshe, so za ku gana aka ce select your package. So wannan abin za mu taɓa shi. So yanzu bari in taɓa shi kuga, kun ga ya ce min akwai AdSpera Gain Small, akwai kuma AdSpera Gain Tamix 2. So wannan na farko shine karamin package. Idan zaka mutum karamin package shi zaka taba, kun gane. So kuma code din da ka siya na karami ne, so shi zaka zo ka taba. Babu yace za a yi na karami yau babba, kun fahimta. So babu yace za a yi na babba kuma yau karami. So zaka taba idan karami ne sai ka taba na farko, idan kuma na babba ne sai ka taba wannan mai X2 din na karshe kenan, na kasa, kun gane. Idan babban package ne, so zaka taba shi, ko sai ka taba wannan, ko kuma wancan ne sai ka taba wannan. So sai ka zaɓi package din. So za ku ga kuma ya ƙara buɗe maka wani abu gashi nan, aka ce menene coffin code, enter coffin code. So wannan code din da ka tura, so ko ka tura min na siyo maka na baka shi, so a nan wajen zaka saka coffin code din nan.
already ka yi copying ɗinsa ka zo ka paste nasa a nan wajen copying code, nan kuma sai ka sa password na mutum. So shawara wajen password ɗin nan kawai ka sa number wayar mutum, kun fahimta? So ka sa number wayar mutum, sannan kuma ga wannan dan alama, so ka bude shi domin ka ga me kake rubuta, kaka je kai mistake, kun fahimta? So kawai sai ka sa password, sai menene yanzu misali gashi na haka. So kun ga yanzu ina ganin sa da na bude wancan abin, kun fahimta? So kawai bayan ka yi duka wayannan ka cike waɗannan abubuwan, sai menene kawai za ka yi, sai ka taba sign off. So ina ne sign off? Gashi nan, kun gashi nan sign off. So kawai kana taba shi register ka za ta yi successful, kun fahimta? So idan kuma ka ga bata ba, sai ka tsaya ka nutsu ka ga menene suka ce maka bai ba, ko kuma maybe username maybe ka hada shi da number, kun fahimta? Ka hada shi da number, so zai fi. So nan wajen kun ga misali ga irin copying code din nan, so ka tabbata ka siya, so na baka shi, so ka zo ka sa shi a can wajen inda ka ce copying code. Na fata an fahimta. So wannan da shine da zaka yi wa mutum registration so da Advera, kun fahimta, ta hanyar referral link ɗinka kenan. So already sai ka fara siyan copying code, sannan menene zaka taba wannan link ɗin ka zo ka ciccike wa mutum. So idan ka ciccike sai ka kai tsaye cikin dashboard na mutum ne, kun gane? So shikenan, in za ka yi screenshot ka tura masa, so kawai sai ka bashi login details, so ya amfani da username ɗinsa ko kuma email ya yi login. Na fata an fahimta. So wannan dai shine yadda za ka yi wa mutum registration so ta hanyar referral link ɗinka. So wannan dai shine. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.